mun tattara sunayen manoma muka aika wa can Abuja ta hannun ita ƙungiyar mu ta ƙasa, kuma ta kan haka ne duk wanda ya samu wannan taki aka mishi alert, sai ka kawo wannan alert sannan a je a yi bincika a baka wannan taki. To bisa haka muka raba wannan taki buhu 3 da guda 40 ga manoman mu na jihar Katsina. Sai dai a cikin tahiyar da ake ciki, kamar yadda aka sani, wannan shine karon farko da shiga irin wannan aiki na rabon taki ta yanar gizo. To tsakanin da Allah mun samu 'yan kurakurai da matsaloli akan hanya, wanda yake wannan ta sa sai da muka kafa kwamiti ya junanmu, wanda muna bin dukkan rasidan da muka bada wannan taki 3,000 da wani abu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bamu ikon saduwa da ku domin mu bayyana muku irin ayyukan da suka gabata tun daga lokacin da shi mai girma minista na aikin gona tare da mukarraban shi da mai girma gwamna da sauran wakilan gwamnoni na arewa maso arewa suka zo nan suka kaddamar da takin da mai girma shugaban ƙasa ya bada ga manoma. Kusan za a raba wannan taki buhu 4 ga manoma kusan 30,000, 340. Ita kuma gwamnatin jiha an bata 2,000 da wani abu. To alhamdulillah mu a bangaren mu na kungiyar AFAN na reshen jihar Katsina mun raba wannan taki kamar yadda aka umarce mu raba. Kahin mu raba, dama can mun tattara sunayen manoma muka aika wa can Abuja ta hannun ita ƙungiyar mu ta ƙasa, kuma ta kan haka ne duk wanda ya samu wannan taki aka mishi alert, sai ka kawo wannan alert sannan a je a yi bincika a baka wannan taki. To bisa haka muka raba wannan taki buhu 3 da guda 40 ga manoman mu na jihar Katsina. Wasu manoman daga can Abuja suka samo ko aka bada sunayensu, wasu kuma ana aka bada sunayensu. To kamar kungiyoyi nawa ne na manoma suka amfana da wannan? To alhamdulillah ba za mu iya cewa ga yawan kungiyoyin ba, amma dai duk wata kungiya da take nan jihar Katsina wanda take tare da ita wannan kungiya, ko mun santa tana rajista da mun bata wannan taki sun yi amfani da shi, sun kawo mutanen su an tura Abuja an ba su wannan taki. Sai dai a cikin tahiyar da ake ciki, kamar yadda aka sani, wannan shine karon farko da shiga irin wannan aiki na rabon taki ta yanar gizo. To tsakanin da Allah mun samu 'yan kurakurai da matsaloli akan hanya, wanda yake wannan ta sa sai da muka kafa kwamiti ya junanmu, wanda muna bin dukkan rasidan da muka bada wannan taki 3,000 da wani abu domin mu kwakwafe mu tabbatar inda matsalolin mu suke. Domin samu kutse ta hanyar intanet, wasu sukan yi registration online kuma ana ba su izini su zo su amshi wannan takin. To wannan ta sa muka samu 'yan matsalolin wannan wanda take abin ya tada mana hankali, amma yanzu muna bin rasidan ɗaya bayan ɗaya, ina wanda muka bada sunan shi daga nan, ina kuma wanda shi daga ofishin shi mai girma sakataren wannan shiri ya bada na rabon takin nan ya bada sunan shi bisa alfarmashi suka samu waɗannan. Sannan kuma waɗanda suka yi wannan kutsa, in Allah da muna bin kokarin yadda za mu gano su. Akwai mataki da za ku ɗauka idan in Allah ya so da in dai muka samu gano waɗannan mutanen, za mu ɗauki mataki tare da shawarar ita
ma'aikatar gona ta tarayya. To ganin cewa ba wai taki kaɗai manoma ke bukata ba, akwai wasu kayayyakin noma da gwamnatin nan ta raba wa manoma a faɗin Najeriya da kuma jihar Kaduna. Alhamdulillah ita jihar Katsina ta raba taki ga manoma kuma ta raba kayayyakin iri, ta raba kayayyakin aiki. Kamar yadda muka sani sama da duk shekara ana bada, yanzu akwai taraktoci a ƙasa, akwai power tillers a ƙasa, akwai injin ban ruwa na mai amfani da hasken rana da sauran wasu abin da mai girma gwamna Malam Dukko Umar ya bada. To ita kuma gwamnatin tarayya ta bada taki, kuma in Allah da nan ba da daɗewa ba cikin satin gobe shi ma hukumar nan mai samar da iri a ƙasar nan ƙarƙashin shi da Director General nata Fatihu Muhammad, Honorable Fatihu Muhammad zai zo shi ma ya bada iri a wannan jihar ɗin. In Allah ya so ya yarda. Dangane da shi maganan matsalolin da aka samu na rabin taki, ka ce za ku ɗauki wasu matakai nan gaba kaɗan, amma labaran da yake zuwa wasu da dama da suka amfana daga wannan taki ba 'yan Katsina ba ne, 'yan wasu jihohi ne. Ya za ku yi tracing ɗin su mataki a kusa? Ai mu ga dai ganin mu ga abin da muka gani babu wani ɗan wata jiha da ya zo amfani da wannan taki. Duk yawanci 'yan jihar nan ne, su ne saboda kamar da sakatare na wannan ƙungiyar hukuma ɗan nan jihar Katsina ne. To kuma kamar yadda muka sani akwai manoma wanda suke zaune a Abuja 'yan nan jihar Katsina ne. To duk wanda ya zo in dai ɗan jihar Katsina ne ya amfani da wannan taki, mu ba mu da wani koke, amma koken mu wanda ya kose saboda kayan rijista online kuma an ce an baka alert ka zo mana da shi nan, mun fara badawa. To daga bisani muka fahimci in muka yi haka to za mu sa mutanenmu cikin gararan ba, saboda mutum ne sama da wata biyu ka ɗauki data ɗin shi, kuma an ci can Abuja sun tabbatar mishi za a bashi taki, kuma ya zo nan wanda ya wannan kutse online ɗin, kaga in aka ci gaba da ɗauka za a samu matsala. To ya yanayin damana bana, manoma shekarun baya kun kuka da matsalar tsutsa da fari, ya bana? To alhamdulillah bana alhamdulillah, duk da dai kamar da kace tsutsa an ce ba za a yi ban dan kuturu ba in ba ya girma da yatsun shi ba. Ita tsutsa kala biyu ce, yanzu an tsallake siraɗi na farko, to akwai siraɗi na biyu wanda ake cewa turau. To in Allah ya taimake mu bana ba a yi ta ba, to kusan za mu ce 100% babu maganar tsutsa, saboda yanzu duk amfanin gonar mu ya wuce sharrin tsutsa, sai dai wannan turo din idan ya kai ga fidda kai shine muke kuma tsoro ma Allah subhanahu wataala tare da manoma da addu'a Allah ka wadar da ita. Akwai rigakafin irin waɗannan turo din? Ana rigakafin ta, domin duk da dai mu nan kasar ba mu ko kuma nan hukumanci ba mu da kayan aikin da za a yi, domin fisa ce ake daga sama. Wani jirgi haka zai zo ya fisa daga sama, domin ita turau can zangar ne take kama, wadda take wata ta fi tsawon mutum, kaga yana da wahala ko chemical abin nan ma mutum ya daga kan shi wannan fesha, daga sama ake feso mata magani, ana so a yi maganin ta. Sannan da game da magana take, a can baya akwai a gwamnatin baya akwai wurare kamar guda 3 a nan jihar Katsina wanda aka ce akwai local factory inda ake wannan taki na zamani wanda ake kai gonaki. Menene matsayin wannan a yanzu, ko kuma wani shawari kuke ba da gwamnati a farfado da irin wannan a samu sauƙin taki? To alhamdulillah, ganin yadda aka kawo wannan taki na bana, ko mu ma nan ƙungiyar manoma ta na jihar Katsina muna shirye muke ba gwamnati shawara, musamman gwamnatin jihar Katsina, cewa muna da kamfanin taki wanda gwamnatocin baya suka yi, kamar da Bakori, Batsari, da Mai Aduwa, da ko ƙanƙarin ne aka yi ɗaya, 4 ne dai, Bakori kai aka yi ɗaya. To muna ƙoƙarin mu ba gwamnati tare, in dai har waɗannan kamfanin za su kawo taki da mu a raba manoma, to ita ma gwamnatin jiha ta yi ƙoƙari ta ɗayan biyu, ko ta ma'aikatar gona ta yi wannan taki da kanta, tunda su sinadaran ba wani wahala ke gare su ba. Na ɗaya dai muna da su a nan kankara, kowa ya ga yadda ake ɗaukar shi. Na biyu kuma sauran sinadaran ana saida su a kasuwa a manyan kamfanuka
a so a raba waɗannan kamfanin gidajen taki yadda a iya takin da za a amfana da shi. To muna shirye dama mu ba gwamnati shawara ko ɗayan biyu, ko ta leasing waɗannan abubuwa ga mutane, ko kuma ta ba duk gwamnatin ma'aikatar gona ta yi amfani da wannan a ƙirƙiro da wannan na buga taki. Da ƙarshe wani sako gare ka ga manoma da jihar Katsina musamman 'yan ƙungiyar ta AFON? Alhamdulillah, sakona ga su manoma na farko dai ga waɗanda da akwai waɗanda sunansu yana nan jiki amma saboda wancan kutsen ba su samu takin ba, to muna ba su haƙuri su yi haƙuri, in Allah ya so da akwai matakin da muke bi za su amfana da takin ko kwatankwacin takin. Sannan kuma muna ƙara kira ga su manoma su sa godiyarsu da shi mai girma shugaban ƙasa da shi mai girma gwamnan jihar Katsina bisa yadda aka kula da harkokin noma, domin in da a ci gaba da manoma irin wannan tagomashi, to ina tabbatar maka noma zai dawo da darajar shi a cikin wannan jiha tamu. Za mu kasance abin da muka bari baya ko kambun da muka rasa baya, yanzu mun zo mun jagoranci mun riƙe kambun nan na cewa duk wani irin nau'in abinci da kake fatan za ka fidda to za ka same shi daga jihar Katsina.